أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم بركم da sake dawowa wannan sharhi namu na hira da ciyamomin party na local government har yanzu dai muna cikin garin Idris a yanda zamu kawo hira da Idris Wada to ciyamomin party na Idris ga local government na AA Malam Idris san da zuwa assalamu alaikum ya hanya lafiya kalam san da zuwa san da zuwa to ga siyasa dai lokaci yayi yan takara sun fito an gama primary election to ku a jam'iyyar ku ta AA ta yaya kuke ganin za ku samu nasara a wannan zaben 2023 to alhamdulillah to zabe ta 2023 dai insha Allah mun shirya masa don muna ganin insha Allah muna da yan takaru da gardatu wanda mun san insha Allah muka dai muka samu al'umma makai dai muka da alfarman su mun san insha Allah su mana don mun san yan takarar mu nagartattu ne mutane ne wanda an san su sun yi ayyuka da dama a aikace a gwamnati a cikin al'umma sun yi ayyuka na a ƙungiyoyi sun shugabanci wasu ƙungiyoyi haka wanda hakan shi ke ba mu tabbacin insha Allah idan mun je muka ga alfarma a gun al'umma insha Allah za a mana wanda kuma muna sa ran su wani mutane ba bahai sun bukaci a tallata su ba don mutane da ma sananu sananu mai sananu wanda ma sun yi gwagwarmaya a gurare dama a jam'iyyu daban-daban wani sun fito taka karo a wasu jam'iyyu a sun fito sun yi ba da goyon baya a wasu jam'iyyu to wannan shi zai sa muke da tabbacin in Allah ya yarda insha Allah idan har Allah ya kai mu ga zabe insha Allah in takarkarin mu za su samu nasara kuma ba tare da washen wahala ba cikin sauƙi wannan Allah ya da wannan takarun namu za su yi abin da ya kamata alƙawarin da ake yi mutanen ƙauye ko mutanen gari cewar za a musu kaza za a musu kaza ba a musu ba domin insha Allah muna sa ran in takarkarin mu idan har Allah ya sa ka kai ga nasara insha Allah alƙawarin da suka yi a al'umma in Allah za su yi ƙoƙari su ga sun cika domin suka ci wannan alƙawarin mu da muka shiga gabance su ko muka je muka riƙa samu abun su to gaskiya za mu fi jin daɗi domin me ka shugabanta a kawo ɗan takara har Allah ya sa kai ga nasara kuma ya je riƙa alfarma a masa ya ce kuma zai yi kaza zai yi aikace aikace kaza irin kaza da kaza da kaza da shoransu kuma ya yi to aka kai abin alfahari ne a gunka to insha Allah Allah ya samu kai ga nasara insha Allah za mu bi mara tsaya kunya Allah ya kai mu. So Malam Idris, da yin primary election akan samu baraka a jam'iyyoyi da yawa. Ban san ko kuma jam'iyyar ku kun samu irin wannan barakokin ba. Idan kuma kun samu ta yaya kuke ga za ku gyara saboda kowa ya dawo ya yi bi alƙibla ɗaya. So alhamdulillah mu ga samu samu ta baraka ba. Mu sai dai ma an wasu jam'iyyun sun samu baraka mu je mu daidaita su. Umma da ana yi ma kenan so da haka mu gaskiya jam'iyyar mu mun yi ta ne bisa tsari duk wani abu da kaga ya kamata mu shi muka yi bisa tsari ne muka biya kowa hakkinsa an yi mun yi nomination din mu mun yi primary election din mu na jam'iyya yanda ya kamata yanda ake yazo a dokance a ƙa'idance na jam'iyya ta ce ai kaza ai kaza shi muka cika ƙa'idodi to da kamun mu samu wata bawa ta barka da muka samu muna nan a dunkule tsintsiya muke mu dauro mu daya mun to samu wata farka daga wani dan takara ko daga kan shugaban kasa ko gwamna ko sanata ko reps ko dan mutum ta bawa ta barka da muka samu muna nan a dunkule mu ga baki to alhamdulillah Allah ya kara hada kanmu to wata shawara kake ga zaka bawa yan takara da kuma magoya bayan su ganin cewa an yi wannan zaben da za a yi na 2023 cikin lumana ba tare da cin mutuncin mutane da yin abubuwa da ba su dace ba a cikin al'umma so alhamdulillah zan fara da kansu yan takarkaru duk dan takarar da aka ce shi dan takara ne to ya kamata ya zamanto mutum mai zurfin tunani kada a ce ko dan kana takara ko dan Allah ya sa Allah ya wadata ka kana da karfin jari ko kana da kuɗi ka zo kana amfani da mutane ko yan daba ko dai wasu yan dai alade kiyaye dai mutane dai wanda bai kamata masu barazana ga al'umma
a ce kana fayar su kana zuwa kana tsayar hankalin mutane ko a ce ran zabe ka je ka ce ka ba su wasu abubuwa ko ka ba su kudi aje ka alamar gamin ku kaza ba za ka samu nasara ba ka je ka sa ta da hayaniya ko a ta da harkizi bukatar ka wannan rumfar a ce an kashe ta tunda ba rumfar in kana ganin aka yi ba za ka samu nasara ba to zancen gaskiya in ta karu ina ba su shawara dan Allah yi zabe shi mulki na Allah ne Allah ya rubuto ne zai biwa idan har Allah ya sa kai ne da kuka din duk da za a yi a wani abu ba zai canja ba idan kuma Allah ya sa bai kai bane ba sai ka ya addu'a ka fata alkhairi Allah ya sa kai ba alkhairi kai ma nan gaba ma ki kai ne to gaskiya ta karo gaskiya ina ba su fara da Allah in an lokacin zabe zo da Allah duk abu ne kuma su yi shi na ayi zabe lafiya a gama lafiya shi kuma ta su to haka ne sai magana akan su al'umma ayi zabe to sure duk mutanen da ka sani suka je ta karu suka je suka ba da cewar zamu yi muku alƙawari kaza ko muku kaza ko muku kaza to kun san akwai alƙawarin da in ne zo muku ko su malai ya cika muku haka ne idan misali sai na zo sai zo sai zo wata karamar hukuma ko wani je kauye sai ce zan muku pamfon fura zan muku bradan da koran gaya eh zan zo muku pamfon zuma da shaurin sanan to ai mun ai koma ya san ai wannan ƙarya ce ba kamar ni to haka idan suka zo suka muku alƙawari sai ku ga wani alƙawarin da aka muku shin za su iya cika shi shin eh lalle mutanen nan masu rike alƙawarin ne a wasu ma sun yi mulkin ma an gani da ko yanzu shin lokacin suka yi mulkin su alƙawarin suka ɗauka sai sun cika ne ko ba su cika ba haka ne idan sun cika tukul alhamdu sai ku ƙara zaɓar su domin suna su mutanen kirki ne idan ku ba su cika ba to farko manta in ku sake zaɓar su ba su ƙara maimaita abin da suke ne a baya to sai haka ku al'umma ku yi ƙoƙari ku zaɓi wanda ya kamata ku zaɓi cancanta wanda ya kamata ku zaɓi shi kuma ta ku wanda sai muku adalci zai kyauta muku shi kuma ta ku zaɓa to Allah ya ce idan mutum yana da ya zo ya ba da kuɗi ya yi waye ku ya ce wannan ai shi shine namu shi namu shi namu yanzu an waye an daina zaɓen kuɗi zaɓen yanci ake yi dama su matsa su yi ƙoƙari su ga suna zaɓen yancin kansu ba yancin wasu ba to Allah ya taimake mu Allah ya kai mu lokacin zaɓe Allah ya sa ya shi lafiya to hira kenan da muka yi da chairman party na ita ga dau local government na AA wato Idris Wada Malam Idris mun gode to mun gode a tuma da